To, assalamu alaikum masu kuɗin faɗin Najeriya duka ma. Me yasa muna da kuɗi muna da hali ba mu dinga taimakawa almajirai ba, sai dai mu wulaƙanta su. Wallahi tallahi almajirai su ne abun taimakawa. A garin nan wallahi da ba almajirai ba mu san irin halin da za mu shiga ba. Na farko ɗanka ba za ka aike shi ya kai ma markaɗe ba, ba kowane ɗa za ka aike shi ya kai ma markaɗe ba, ko ba kowane ɗa za ka aike shi ya kai ma bola ba, kuma ba kowane ɗa za ka aika ya ma wanki ba. Amma almajirai ko me ka sa su yi suke saboda irin tarbiyyar da aka ba su a cikin makaranta. To amma kuma me yasa za mu wulaƙanta su, mu ja su a jiki su zama kamar 'ya'yanmu yadda muka ɗau 'ya'yanmu mu ɗauke su ma kamar 'ya'yansu. Me yasa su masu kuɗin suke haka? Za ka ga sun tura 'ya'yansu makaranta, almaga almajirai nan suna ganin su a cikin gidan ba za su tura su ba saboda me?